Na samu tambayoyi da yawa akan biskit, yasa na ce yau kawai gwanda yin bidiyo akan biskit a san cewa ga yanayi ga matsayin biskit a rayuwar mai ciwon suga. Ko da shike da yawa daga cikin ku kuna son biskit, na ga da yawa sun tambaye ni zancen kabin biskit. Da yawa cikin ku kuna amfani da shi a matsayin breakfast ko kuma tsakanin abinci kuna cin shi a matsayin snack. Ku sani cewa mai ciwon suga biskit ba naka ba ne. Me yasa na ce biskit ba na mai ciwon suga ba ne? Na ɗaya, biskit yana da suga sosai, kuma duk abu mai suga in kana amfani da shi kana hasarin cewa suganka zai na tashi. A cikin ku hala dalilin da suganku bai yi kyau ba don biskit ɗin da kuke amfani da shi. To waɗansu a cikin ku za su ce to ai in sun yi amfani da wanda ba suga fa wanda an sa gishiri ne. To wanda ba sa sugan ba ya aka sarrafa fulawan? Yawancin fulawan da ake amfani da shi a yi biskit ana nika shi ya yi laushi. In an nika shi ya yi laushi an cire fiber. Kamar yadda na koya muku a nan ne yake taimaka cewa abincin da za ka ci kar ya ɗaga ma suga. Don yana tabbatar sugan da yake cikin abincinka ya shiga jini a hankali ba wai ya shiga da wuri ya ɗaga maka suga ba. So muddin fulawan an nika shi ya yi laushi sosai zai ɗaga suga. Balle ma a ce an ƙara suga a kai. Banda haka kuma biskit yana da saturated fat. Na gwada muku a nan cewa saturated fat yana ɗaga cholesterol. In ya ɗaga cholesterol yana sa ka a hasarin samun heart attack ko stroke. Kun san cewa heart attack da stroke babban abu ne, zai iya zama dalilin mutum ya rasu ko kuma ya sa ka dawo ka lalace ba za ka iya yin komai ba sai an maka. Don haka shawaran shi ne ku ajiye biskit, ku bar shi a gefe. Maimakon biskit sai ku yi amfani da ita nuts kamar cashew nut, kamar gyaɗa, kamar almond nut. Wa'annan suna da protein, suna da mineral da vitamins kuma ba su da suga. Su ne za ka iya ci a matsayin snack ba biskit ba. Amma ga wanda suka nace sai biskit, muna ba da shawara ku yi amfani da oats ko coca oats. In za ku nika kar ku nika ya yi laushi, sai ku yi biskit da shi. Kuma ku tabbatar madaran da za ku sa ba ya da kitse, kuma ku tabbatar ba ku sa suga ba. In kuna neman ɗanɗano a cikin biskit ɗin sai ku sa sweetener kamar stevia sai ku yi biskit ɗinku. Amma in ba haka ba ne, gaskiya ba mu ba da shawara mai ciwon suga ya yi amfani da biskit. Gwanda ka hankura ka samu lafiya.